Maula tasidi, maula balarabe. Maula, barkari. A wani lafiya? Bara muke. Bara kuma. A wannan zamanin ma kuke bara? Eh. Ko kusan ba kashi bane ba? Eh to yanayi ne ya kawo in muka tsaya a gida ai yin wata karmu. Kuna karbar transfer. Kai mun daina karbar transfer, gabi da fake ake mana. Sannan ko an yi bata zuwa da wuri. Fake. To ni fake zan muku. A to ai muna da daya hanyar. Ka ba da kati mu cire. Kati. Eh za a san inda za a yi da shi. Kuna da POS ne da za ku ce kati? Kawo kati. Kawo kati. Kai. Wannan almajiran zamani. Na bariki ne. Cire 5,000. Dubu biyar? Ka kalle mu. Ka ce 5,000 za mu cire? Ga charges. Ba fa almajiran ƙauye ba ne. Ai mai gida. 5,000 na ce ku cire. Kai. Almajiran binni ne mu kalle ni nan almajiran binni ne abinda zai goma za mu cire goma za mu cire daya ku cire charges kike ko waje cire charges kuma har wani magana charges kike maula tasidi maula ta balarabe maula ko ma aba mu ko da na da fade ka maula musa tiki ya fara ta ya maula ashi 10,000 ka cire ne kun gode na ga har 200 ma ka cire charges Maula tasidi maula ta balarabe maula mu dai aba mu ko da na da fadika maula asa ciki ya fara ta ya duka maula